سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mai saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 7 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 24 ga watan biyu miladiya ta 2026 insha Allah ta'ala majalisin mu na karatun tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul baqara kuma jiya mun dauko fassara aya ta 160 cikin suratul baqara illa alladhina tabu wa aslahu bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim وأنا التواب الرحيم Allah madaukin sarki da ya magana akan wanda suke boye ilimi ko da suke boye sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin littafin At-Taura da kuma ke cikin littafin Injila Allah madaukin sarki sai juyar da akalan maganar zuwa ga wata kofa da zai bude wa su wayannan Yahudan malaman Yahud da malaman Nasaran da ma musulman da suka samu kansu cikin wannan matsalar Allah sai ya ce illal ladina tabu sai fa wadda suka tuba bayan laifin da suka wa Allah na boye ilimin wa aslahu suka gyara barnar da suka yi wa bayyanu suka yi bayanin abin da suka boye fa ulaika atubu alaihim Allah ya ce irin wannan mutanen da suka wuce wannan sharuɗa guda uku Allah ya ce ina mai yafe musu ina mai gafarta musu wa ana tawwabur rahim Allah ya ce kuma dama ni ne mai gafarta zanuban bayi kuma sannan mai jin kan bayina wanda yasa muka ce a Sheikh Nasir Sa'idi mai tafsirin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan yake cewa ayar gamammiyar aya ce da ba wai kadai tana magana akan Yahudu ko Nasara ne kadai ba kuma ba wai tana magana akan wanda ya boye ilimi ne kadai ba ayar tana magana ne akan tuba gaba daya malumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ma muka ce Imam Maragil Misri da ya kawo wannan ka'idar sai ce ana la'akari ne da abin da aya duka takan iya shafa ba iya sababin da yasa aya ta sako ba al-ibratu domin la bi khususi sabab da haka abin da ake dubawa shine abin da ayar ke iya shiga ci gaba daya ba iya wai abin da ayar kadai ya zama sababin saukarta ba wanda yasa je muka kwararo bayanan da suke magana akan yadda musulunci ya kwadaitar da mu da mu zama masu tuba da muka ce dan adam dole ne ma ya zama mai tuba ga Allah kuma gata ne ubangiji ya ma ya zan kana tuba saboda dole dan adam sai yayi wa Allah laifi ko da ganganci ko da kuskure ko da san zuciya ko da sharri shedan kullu bani adama khata'un duk dan adam mai wa Allah laifi ne mai wa Allah kuskure ne da sanin shi ko ba da sanin shi ba ganin haka sai Allah ya bude kofar tuba na wasu yakan fi na wasu sannan idan dan adam a iya sanin sa a iya shi sanin sa bai san yana saba wa Allah ba muka ce to duk da haka ma yawaita tuba ga Allah saboda yawan tuban zai daga darajar shi a wajen Allah har muka bada misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an ma yafe masa zinubansa in ma yayin a farkon rayuwarsa ballantana manzon Allah ya tsare shi in ma zai yi a gaban ballantana ba zai dan Allah ya tsare shi amma manzon Allah ya ce a zama daya nakan istighfari sama da sau 70 tuba zuwa ga Allah a wata riwayar manzon Allah ya ce a zama daya nakan yi tuba zuwa ga Allah sau 100 a zama daya ba fa yana nufin ayinin ba fa a zama daya wannan yasa dan adam ake so yawaita tuba ga Allah in ya Allah laifi idan bai Allah laifi ma yawaita tuba dan samun daraja daukaka a wajen Allah madaukakin sarki abin da zamu dora yau shine Allah madaukakin sarki yayi kira zuwa ga muzan masu tuba kiran da Allah yayi akwai hikimar da yasa Allah yayi kiran dan idan aka zan masu tuba muka zan masu tuba ga Allah to za mu samu nagarta a ƙarshen rayuwarmu za mu samu salaha a ƙarshen rayuwarmu za mu samu tsari daga azabar Allah wannan kuma kiran da Allah ya yi Allah maɗaukin sarki bai yi kiran iya masu laifi ba cewa ya yi kowa da kowa ma ya tuba
cikin suratul nur aya ta 31 إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون Allah madaukin sarki yace mu tuba gaba ɗayan mu koma zuwa ga Allah. Idan muka yi haka Allah madaukin sarki yace za mu samu nagarta, za mu samu tsira wajen Allah. Abin da yasa ubangiji ya faɗi wannan, Allah madaukin sarki ya faɗi wani abu ne wadda mu maza ya shafe mu, mata ya shafe su, amma na hutar da malam. Mu maza ya shafe mu, mata ma ya shafe su. Allah ya sani a yadda Allah ya halicce mu maza, ba za mu iya kubutuwa daga wannan laifin ba. Allah ya sani a halittar mu, duk imaninka, duk takawarka. Sannan Allah madaukin sarki ya halicci mata, su ma Allah ya sani a halittar su, duk yadda mace ta kai da ta kare kanta sai dai ta iya abin da za ta iya, amma ba lalle bane a cimma 100%. Allah ya yi ɗan adam yana da sha'awa, Allah ya yi mace tana da sha'awa, namiji na da sha'awa, mace na da sha'awa. Allah madaukin sarki a aya ta 30 ya ce wa kullil mu'mina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Allah ya ce ya rasulullahi ka gaya mu'minai maza yaghuddu min absarihim, su rinsa idanuwansu, wa yahfazu furujahum, Allah ya ce su rinsa farjojinsu, su kiyaye farjojinsu, su tsare, kada su yi zina, kada su yi wasa da al'aura da hannu su biya kansu bukata, kada su yi luwaɗi, kada su yi abu da dabba, duk wani abin da zai iya sa mutum ya biya bukata ba ta hanyar matarsa ba, Allah ya ce ya kiyaye. In yayi, Allah ya ce ya aikata ta'addanci, ya aikata zunubi babba. Sai Allah madaukin sarki da ya gama akan maza, kalle-kalle da zaka yi shine zai ja ka zuwa ga yin zinan. Kalle-kallen da za ka yi shine zai kai ka zuwa ga yin wasa da gabanka da hannu har ka biya bukata. Kalle-kallen da za ka yi shine zai kai ka zuwa ga siyan sex toy ka biya wa kanka bukata. Kalle-kallen da za ka yi shine ka zuwa ga duk hadarin da za ka, sai Allah ya ce ku rinsa idan ku, idan ba ku yi kallon ba babu tirigan da zai tirigan din ku je ku yi barnar. Da Allah ya gama, ba mu kai ne masu matsala, sai Allah ya koma kan ƴan uwanmu, shaƙiƙanmu wadda muke uwa ɗai da su uba ɗai da su mata. To ba uwa ɗaya uba ɗaya muke ba? Haka manzo Allah ya ce ko an-nisa'u shaqaiqur rijal. Manzo Allah ya ce ai mata ai shaqiqan maza ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, duk abin da ya shafe ka ya shafe su. Sai Allah ya ce wa kullil mu'minati, ya rasulullahi ka gaya wa kuma mata su ma yaghudduna min absarihinna. Allah ya ce su ma fassirinsa idanuwansu. Kai ne kake ganin idan kana majalisa mace ta zo wucewa, garin kallanta za ka sa ta yi adin gura takalmin ta tsinke saboda kallon da kuke mata yayi yawa. Wallahi su ma suna kallon mu, sai dai su nasu is technical, is systematic. Ba irin naka bane, kai da yake ka dama ka riga ka tsefa idanka, za ka ƙura mata ido inda glass ma ka cire, tana tafiya 360 degrees duk sai ka zagaya. Amma ita idan ta yi kwana, kan ku yi minti ɗaya ku ankara ta zo, wala duk ta ƙare mu kallo. Sai ka je kuna ta ce ai na ganka kai da wani kuna zaune, ka idan tafi a gabanta yake, amma ina. Shi yasa Allah ya ce ya alamu khaynatul ayuni wa ma sudur. Allah ya ce abinda mata suke kallo da maza na wutsiyan ido, Allah ya ce wallahi din na sani, Allah ya sani abinda muku ya zukata, Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce su ma matan su rinsa idanuwansu, wa yahfazna furujahunna. Allah ya ce kada su na kalle kalle, su ma sun yi kalle kalle za su yi zina. In sun kalli namiji sun kura masa ido, sha'awarsu za ta motsa, zai kai su ga zina. Allah ya ce kada su yi. In sun kunna waya sun kalli abin da bai dace ba, Allah ya ce za su yi abin da bai dace ba. Allah ya ce su rinsa idanuwansu. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce kuma kada su dinga bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga adan. Abin adan sama, hijabinta da ke sama, mayafinta da ke sama, a tamfanta da ke sama, amma duk wani ado sabanin abin da yake sama Allah ya ce su ɓoye. Idan suna bayyana ado, Allah ya ce za su samu cikin masifa. Yanzu ba shi bane halin da muke ciki? Mace za ta fito ta sa mutane da yawa wanka?
gaskiya ne kuma gaskiya ba mu yi maganan Allah mana. Wata ta fito a mashin kuka haɗu wallahi azim ta barka da tunani. Wata ta fito daga gida kan ta je inda za ta je ta sa mutane da yawa matsala. Abin da kawai bata rufe ba shine abin da ba yadda za a yi sai ta rufe shine kawai ta rufe. Kun gane karatu? To bari in ci gaba. Wal yadribu bi khumrihinna ala juyubihinna. Allah ya ce kuma sannan su buga lulluban su kenan mayafan su da khimar din su akan wuyayen rigunan su kenan mace ta rufe kanta da jikinta kirb. Wala yubdina zinatahunna. Allah ya ce mata kada su dinga bayyana adansu illa li buulatihinna. Allah ya ce sai ga mazajen su. Nan kaga shine da aka samu matsala da matan Hausawa matan Arewa. Idan kaga yaro yana kuka mamashi ta yi wanka ne ta yi kwalliya ta fi anguwa. Dan da daddare ran da ta baban shi wanka zai fara kuka saboda bai san tana ba sai za ta je ta anguwa. Asali a musulunci kuma Allah ya tsara mace ta wa mijinta kwalliya ne, ta wa mijinta gayi, ta ƙure a daka. Amma ya zama suna gida ba sai za su fita anguwa za su yi. To shi sa Allah ya ce mace ta bayyana adanta ga mijinta. Ila libulati aw abaihinna, ko kuma a gida budurwa ce ko bazawara, Allah ya ce dan ta ado babanta ya kalla ba matsala, dan idan ba baba fasiki ba me zai da sha'awan yarsa babu. Allah ya ce aw abai buulatihinna, ko kuma iyayen mazajen su. Mace tana gida tare da sirkanta dan ta yi kwalliya baban mijinta ya kalla ai ba zai sha'awarta ba ko. Aw abnaihinna, Allah ya ce kuma su yi kwalliya in yayan sun kalla, Allah ya ce ba matsala dan da ba zai sha'awar mahaifiyarsa ba. Aw abna'i buulatihinna, Allah ya ce ko kuma ƴaƴan mazajen su kenan ƴaƴan kishiyarta ai matar baban su ce wala tankiyu ma naka abawukum min nisa'i illa ma qad salaf. Duk matar da baban ka ya aura ba haram ba za ka aure ta ba. Aw ikwanihinna, Allah ya ce ko kuma ƴan uwan su wanda suke uwa dai uba dai ko uba dai ko uwa dai, Allah ya ce dan sun kalli kwalliyar su babu matsala dan dama tsakanin su babu aure. Aw bani ikhwanihinna, Allah ya ce ko kuma ƴaƴan ƴan uwan su dan ƴaƴan ƴan uwan ta ai ƴaƴanta ne. ‘Ya'yan wanta, ‘ya'yan kaninta, ‘ya'yan kanwata, ‘ya'yan yatta, ai dama ‘ya'yanta ne wannan babu aure tsakaninsu. Au bani akhawatihinna, Allah ya ce kuma ‘ya'yan ‘yar uwarta, kenan ‘ya'yan yatta, ‘ya'yan kanwata dan ta yi kwalliya sun kalla, Allah ya ce wannan babu matsala. Au nisa'ihinna, Allah ya ce ko kuma tsakaninsu su mata, mace ta cire hijabinta, ta cire mayafinta, ta zuba sarka a wuya, an mata zubi, an gane an mata stones, mata su a gidan suna, a gidan aure, Allah ya ce ba matsala dan mace ba ta sha'awar mace sai idan fasika ce. Aw ma malakat aymanuhunna, Allah ya ce ko kuma bayin su dake tare da su wanda bai ma bawanta ne ai me za ta da shi babu. Aw tabi'ina ghayrul irbati, Allah ya ce ko kuma mazaje da suke bin su dan neman abinci. Akwai maza da kullum zaka samu yana jikin mace dan neman abin da zai ci. Allah ya ce minar rijali, cikin maza wadda su ma malaman tafsir suka ce wadda ba su da sha'awan ita wannan matar. Aw tifl alladhi ala awratin nisa, Allah ya ce da kuma yara ƙanana wadda ba su kai da su iya fahimtar al'auran mata ba. Yaro shekararsa 5, shekararsa 6, shekararsa 4, shekararsa 7, in matar ta fara kallon ya fara wani kalle yaran, to shi ma Allah ya ce ta rufe kwalliyar. Yaro ya zo mai shekara 7 sai ya ce kai sa hijabi, matsala ta fara faruwa. Ko an gane? Allah ya ce a rufe. In yaron ya fara hankaltar me ake boyewa, Allah sai ce wala yadribu bi arjulihinna, Allah ya ce mata kada su dinga buga kafafuwansu. Ka san ana sa sarka a wuya a kafa idan ana kana jin kacar yadda mata suke sa rai jigida, to shi ma Allah ya ce idan har ta sa sarka a kafa, ta sa awarwa a kafa, Allah ya ce kada ta dinga tafiya tana buga kafa saboda li ya'lamu ma yakfina min zinatihinna, dan kada a zo a san a gane me suka boye na ado a kafafuwansu. Allah sai kawo mana inda malam ya kanta, Allah sai ya ce wa tubu ila Allah jami'an, sai Allah ya ce gaba ɗayan ku dukkan ku, Allah ya ce kowa da kowa fa Allah ya ce wa tubu, kowa anan da mu iyayen da ƴaƴan da kowa da kowa, Allah sai ya ce to gaba ɗayan mu Allah ya ce mu tuba zuwa ga Allah. Sai Allah ya kira ma sunan mu na yanka, ya ce ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'min, Allah ya ce fa ku tuba zuwa ga Allah. Kuma tuban Allah ya ce ban ce wani da wani, Allah ya ce gaba ɗayan ku fa la'allakum tuflihun, Allah ya ce idan kun yi haka za ku samu nagarta, za ku samu falaha a wajen Allah. Shi yasa malamai da wannan ayar malamai suka ce shi tuba zuwa ga Allah yana zamantowa sababi na tsira daga azabar Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce duba
liman ka istighfara fi sahifatihi yawm al-qiyama manzo Allah ya ce madalla ala kilewa ga dukkan mutumin da istighfari yayi yawa cikin littafinsa a ranar kiyama ruwa ta sha in dai a kana yawan istighfari aka je lahira istighfari yayi yawa cikin littafin ka manzo Allah ya ce amma albishir in Allah da ruwa ta sha Allah ka sa muna cikin masu tsira sannan malamai don ayat suka ce istighfari miftahu kulli khair yana bude wa mutum ƙofofin alkhairi barjak idan muka ce alkhairi ina nufin shi alkhairi kusan me yake shi alkhairi kuwa kudi fa ake nufi ba mu aya wa innahu li hubbil khairi lashadid Allah ya ce dan adam yana son kudi sosai inji Allah ai Allah ya halice mu yafi mu sanin mu waye Allah shida ne ni kam ina son kudi kai baka so waye ce baya so ni dai wallahi ina so kuma anan ma na san kowa yana son kudi dan abokin rayuwa ne talauci masifa ne shi yasa Allah ya ce dan adam yana son kudi sosai Allah ko yace in dai ko kana son kudi sosai Allah ya ce ka tuba zuwa ga Allah suratu hud suratu nuhin فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا ما شاء الله يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا Allah madaukin sarki yace ga ya musu ya rasulullah wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ka ga yawo bayinka su dinga yawan tuba suna komawa ga Allah dan shi Allah din mai gafarar zunubai ne idan suna yawan tuba Allah yace yursilis samaa alaihim midrara Allah yace zan saukar musu da ruwan sama da mamako kaman da bakin ƙwarya ba ji ba gani bayan nan number 1 Allah yace wa yumdidukum bi amwal Allah yace zan tunkudo muku jifa madda ya muddu maddan zan tunkudo muku kuɗi inji Allah tunkudowa ba tsayawa wa banina Allah ya ce matarka za ta na aifuwa kunika ko yan biyu idan kana da kuɗi ai ba matsala bane ai alkhairi ne ma kana da su akwai kuɗin da kafi karfin duk bukatun su wani ma in yazo gidanku ya rasa inda zai parking din mota a ce ya ce a buɗe gate a ce wallahi ba wajen parking motocin nan ana aure a ce wallahi ba na yaran gidan ne wannan na dan farko ne wannan na kanwashi ne wannan ma na kanwarsa ne wannan na kan biyu ne wai akwai mai zuwa naziri wannan motar an siya mishi amma yana da direban shi da yake kai shi makaranta kai wadata ta yi fa Allah ya ce wa yaj'al lakum jannatin Allah ya ce kuma zan sanya muku lambunanku gonakinku za su yi kyau wai ji allakum anhara Allah ya ce noman rani ma zai yi kyau saboda zai samu koramai ta ko'ina noman rani a yi shi mai kyau idan kana so ka samu rayuwa mai daɗi ka tuba zuwa ga Allah can ayar farkon wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi matti'ukum mata'an hasa ila ajalin musamman wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana يمتعكم متاعا حسنا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين يا بان وتدبان الله يتشي وانستغفروا ربكم ثم توبوا إليه الله يتشي كتوب زواج الله كدنغ استغفاري منا Allah ya ce ubangijinku yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumsilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin Allah ya ce ka gaya musu ya annabi Hudu ya ku mutane na ku tuba ku koma zuwa ga Allah uban ya saukan muku ruwa daga sama babu kakkautawa kuma zai kara muku karfi akan karfin ku karfin nan malamai suka ce karfin tattalin arziki karfin ƙasa karfin kuwa naku karfin soja karfin komai za ku yi a kota daban واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه
يمتعكم متاعا حسنا ويؤتي كل ذي فضل فضلا. Allah madaukin sarki ya ce ka gaya musu ku tuba zuwa ga Allah, ku dinga yawaita istighfari, ku dinga tuba kuna komawa ga Allah. Idan kun yi haka yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah madaukin sarki zai ji yadda ku daɗi, rayuwa mai daɗi inji Allah. Idan kana so ka ta yi daɗi to ka kama istighfari. Duk wani kunci da ke ranka zaka neme shi ka rasa. Duk wata damuwa zaka yi ta kamar Allah yake cewa man lazimal istighfar. Duk mutumin da ya rike wuridin yin istighfari, duk damuwar shi Allah zai yaye, duk kuncin shi Allah zai kawar. Manzo Allah ya ce Allah zai kama shi mafita ta inda baya tsammani. Kawai sai ga mafita ta ko ina tana zuwa ta inda baka tsammani. Shi yasa Bin Baz da rubuta littafin wani dan karamin littafi Hayatu Sa'ida li Ammatil Umma, wani abu makamancin wannan, bai wuce shafi 10 ba. Yace idan mutum na so ya ji daɗin rayuwarsa, ya dinga jin baya kwanciya da kunci, baya tashi da kunci. Haka shi Nasiru Sa'idi ma a cikin fatawar Sa'adiyya yace idan mutum na so ya dinga rayuwa babu kunci, babu matsala, babu damuwa, babu tashin hankali, ya kwanta yayi bacci hankalin shi a kwance, ya tashi yana murna, to ya kama istighfari a rayuwarsa. Mun gane? Shi yasa istighfar yana bude kofofin alkhairi. Sannan dan Abbas yake cewa ayat da ke cikin suratul qiyamah aya ta 5 da Allah ya ce bal yuril insanu liyafjura dan Abbas da ya karanta wannan ayat da Allah ya ce a'a shi fa dan adam yana so liyafjura amama, yana so ne fa kawai ya gurbata gabansa. Akshi dan Abbas me Allah yake nufi da dan adam yana so ne ya gurbata gabansa? Yace abinda Allah yake nufi shine za ka ga mutum yana zinubi, yana sabo, amma sai na cewa ba yanzu zan tuba ba, sai gaba, bayan zan tuba ba, sai gaba, bayan zan tuba ba, sai gaba. Dan Abbas ya ce yana tara zinuban wata ran sai ubangiji shammace shi sai ya mutu lokaci ɗaya bai tuba ba. Shine ya jinkirta zinuban, ya gabatar da zinubai, afwan, ya gabatar da zinubai, ya jinkirta tuba, Allah bai bashi lokacin ya tuban ba, ajali ya same shi, kaga abubuwa sun lalace ma. Rayuwar yanzu kai ne hatsarin mota, kai ne hatsarin mashin, mutum a ce an kwanta da shi an tashi babu ya rasu, abu kaza ya faru, wanda kwanciya zai fara rashin lafiya, daga nan ba zai ƙara yin magana ba, unconscious, a kai shi asibiti har ya mutu. Kana nan kana da jini baka tuba, wallahi kai tunani, kai tunani. Allah ka gyara mana ɗabi'unmu da halayenmu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, yana cewa musayar da sahihain na Hakim, hadisi na 1884. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qala astaghfirullah al-azim astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya ce na tuba ga Allah, wannan Allah shine wanda ba shi da abokin tarayya, shi kadai. Allah shine mai cikakkiyar rayuwa da mutuwa bata gabace ta ba, ko rashin bai gabace ta ba, mutuwa ba za ta biyo bayan ta ba. Al-qayyum tsayayye ne da bai bukatan komai a wajen kowa, ya wadatu da kansa, ɗawainiyan kowa ma na kansa. Wa tubu ilaihi, ina neman ubangiji ya gafarta min laifukana. Manzo Allah ya ce idan ka faɗi wannan sau 3, zunubinka koda ya kai na guduwa a filin yaƙi, annabi ya ce faɗa sau 3 na Allah ya kankare zunuban. In ba kuma ta akwai ruwa da ke sai hain itaku saboda mubiqat. Manzo Allah ya ce ku kiyayi manyan zunubai guda 7, daga ciki sai manzo Allah ya ce at-tawalli yawmaz zahaf, guduwa a filin yaƙi zunubi ne mai halakarwa, babba ne. Manzo Allah ya ce amma idan ka faɗi wannan guda, ko da zunubinka ya kai na guduwa a filin yaƙi, Allah ya yafe maka. Ga wata riwaya ta fita daɗi, a wata riwaya manzo Allah yake cewa wa in kanat mithla zabadil bahari. Manzo Allah yace idan kace astaghfirullah alazim allazi ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, sau 3 manzo Allah yace Allah zai yafe maka zinubanka koda ka kumfante ku yawa. Mun san kumfante ku kuwa? Zunubinka in ya kai kumfante ku yawa, malamai suka ce kumfante ku ya fi tekun yawa. Idan zunubinka ya kai ya fi yawan teku, idan kai wannan zikirin sa 3 Allah ya yafe maka shi. Amma sai ka sa ikhlasi da kyakkyawan niyyar ba za ka sake ba, shine zaka ci kaida da tuno kaidon da muka yi jiya. Akwai ruwaya da kici sahih Bukhari hadisi na 7507, tana cikin sahih Muslim hadisi na 1758, tana Muslim Muhammad hadisi na 7948. Abi Huraira yace da kunnina naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa
inna abdan asaba dhanban aw qala aznaba dhanban manzo Allah ya ce wani bawa ne yau Allah zunubi ko ya afka wani zunubi fa qala rabbi aznabtu sai bawan ya ce ya Allah na maka laifi aw asabtu dhanban ko kuma ya Allah na afka wa laifi faghfir li ya Allah ka gafarta min iya abin da bawan ya faɗa kenan Allah na yi maka laifi Allah na afka wa laifi Allah ka gafarta min fa qala rabbuhu manzo Allah ya ce sai Allah ya ce wa bawan a'lama abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba dama bawana ya san yana da Allah da yake gafarta zunubi wa ya'khudhu bihi kuma ya kama mai laifi idan bai tuba ba ghafartu li abdi Allah sai ce bawana na yafe ma iya wannan kalmar ya faɗa sai Allah ya ce na yafe maka thumma makatha ma sha Allah manzo Allah ya ce shi wannan bawan sai ya rayu wani lokaci mai tsawo thumma asaba zamban wa zanaba zamban sai ya ƙara aikata wani zunubin ko yayi wani laifin in kuka kula kenan ba wancan laifin farkon bane tubansa kenan ya inganta tunda ya tuba ya dina shine abin da muka faɗa jiya idan ka tuba ka dina shi taubatan nasuha in ka tuba ka bari kar ka sake faqala rabbi aznabtu aw asabtu akhara faghfirhu bawan sai ce ya Allah ga wani laifin na ƙara ma daban Allah na afka ma laifi Allah ka gafarta min shi ma wannan din faqala Allah sai ya ce a'lama abdi bawana ya sani anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi bawana wani ya san yana da ubangijin da idan yawa laifi zai iya kama shi kuma ya san ni yawa laifi kuma ni kada zan yafi masa dama bawana ya san wannan ghafartu li abdi Allah sai ce bawana shi ma wannan ina yafi maka kuma kata masha Allahu an yamkus manzo Allah ya ce can bawan bayan wani shekaru ko bayan kwanaki ko bayan satuka zai ƙara yin wani laifin daban sai ce ya rabbi asabtu zamban Allah na ƙara afka wani laifin ya Allah faghfirhu Allah shi ma wannan ka yafe min ka gafarta min ya Allah faqala Allah sai ci alama abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi bawa ɗaya ne fa suke wannan kisan da Allah sai Allah ya ce bawa na wane still ya san yana da Allah da yawa laifi kuma ya san ba mai gafarta laifi sai ni kuma ya san in na kama shi zan hukunta shi kan laifin ghafartu li abdi Allah sai ce mala'iku ku shaida bawan nan nawa na yafe masa na yafe masa na yafe masa wallahi ba nan bane mai dadin Allah sai ce falyaf'al ma sha'a duk abin da zai yi ma kan yi na yafe masa ya rab yan uwa Allah fa yana son mu na rantsi da Allah Allah wallahi Allah yana son mu san da Allah yake mana yafi san da muke wa kanmu shi fa ba wannan ɗaya yayi tuba yayi na biyu daban ya tuba yayi na uku daban ya tuba da yake aya nuna wa Allah Allah ne ko ba wanda zai yafi masa sai Allah ya ce na yafi ma tunda ka san ina kuma in ka tuba daga wannan din baka sakewa sai wani daban da tsautsayi da kuskure da jan zuciyar shi dan yake janka kake yi Allah zai ce saboda wannan abin da kana Allah zai ce duk laifin da zaka mun kan kai ma na yafi Ibn Hajar cikin Fathul Bari yake cewa to amma wannan wani bawa ne ku kai ne kuma da ino waye ne Malam Mustafa waye ne kada ka ce to ai Malam Adam ya karanta wani hadisi na cikin sai haini wala Allah ne in ba kai bane ba fa abin da ya kada shine karka in kai ka tuba in kuma tsautsi ya sa kayin ka tuba in ba kai ba karka yi Allah ka tsare mana ikhlasin mu wannan duk ababen da muke ta faɗa fa al'ummar manzala ne kadai take da wannan gatan al'ummun da suka gabaci ba su da wannan gatan shi yasa mu al'umman nan muka fi duk al'ummu gata a cikin al'ummun da suka gabace mu idan al'umma suka yi tarayya kan aikata wani zunubi misali yanda yanzu kaga zina ya zama ruwan dare da ma duniya cin riba ya zama ruwan dare caca ya zama ruwan dare shaye-shaye ya zama ruwan dare kaza ya zama ruwan dare idan Allah ya ga al'umma mafi yawa suna aikata wani zunubi Allah madaukakin sarki sai ya duba wani halal da al'umma ta fi so sai ya haramta musu punishment na wancan laifin da suke yi mufa ku auna ku gani babu wani zunubi da al'ummar da suka aka halakar da su wanda yanzu ba a yi al'ummar nan al'ummar annabi lut luwaɗi suke aka halakar da su ba a yi ne yanzu ba a yi ne ana yi al'ummar annabi salihu abin da suka yi ba a yi ne yanzu samuda abin da suka yi ba a yi ne yanzu shirkar ma har wadda mutanen da ba su sani ba yanzu ana yi wa Allah amma Allah sarki ya kyale mu ya zira ido ya ce inna rabbaka akwai da zamu je mai kicibis da Allah
to a da idan aka yi laifin sai Allah ya halatta musu wani halal, ko kuma idan malaino misali wa Allah laifi, Allah madaukin sarki sai ya rubuta laifin a goshinsa, ko yana zuwa kofar gidansa ya ga Allah sarki ya rubuta laifin a kofar gidansa, ko a jikinsa yana tafiya a rubuta laifin a jikinsa, kowa yana kallo. Da ba dan Allah ya ɗauke wannan masifar ma wannan al'ummar ba, da ni ma yanzu ba za mu yi tafsirin mujabaki ba. Wai zai tafsiri to? Kai yanzu da laifuffuka na suna nan a rubuce. Ta ina zan zo ina, kuma wallahi malamai suka ce ko kai rauni ka sa hula laifin yana nan. Ta kan hular zai fito. In zina kai akan hularka, in ƙarya kai akan hularka, in caca kai akan hularka, in giya ka sha akan komai baya kulluwa, ko a riga ka sa riga yana nan a sama yana tafiya da kai. To yanzu malamin zaka ja baki? To nan ba sa cewa ba wanda zai zo, saboda kowa sai dai zauna a gida dan matsalar kowa ta ishe shi, zunubin kowa ya ishe shi, amma mu sai Allah sarki ya sitirta mu, ya rufa mana asiri, kana yi ba wanda ya san da kai sai Allah ka, sai Allah ya ce kuma ka tuba sai ya yafe maka. Sannan mujahid yake cewa duk mutumin da garin Allah zai waye baya tuba ga Allah, yamma yayi baya tuba ga Allah, yace shi da kanshi yawa kanshi hukunci cewa ya zalunci kansa. Dan adam na yin laifi a yini, haka ne? Ya kamata in yamma ta ka tuba. Shi yasa kake ganin a adkarus sabahi wal masa aka sa mana Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Zakai da safe, zakai da yamma. Manzo Allah ya ce idan kai da ikhlasi, in ka mutu a wannan daren ko ka mutu a wannan yinin, manzo Allah ya ce aljanna automatic. Sai da istighfar aka kawo maka shi safe da yamma dan Allah ya san kai mai laifi ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4687. Na daga cikin taimakon da Allah ya mana shine Allah ya sanya mana salloli a matakai daban-daban. Inda ubangiji ya so da idan muka tashi da safe sai mu raka'a 17 din, in mun fita kasuwa babu da hada mu da sallah sai gobe. Inda ubangiji ya so da zai ce mu raka'a 17 da magariba babu sallah kuma sai gobe. Me hikimar da yasa Allah ya ce ayi asbahi, ayi azhar, ayi la'asar, ayi magariba, ayi isha, kaga an gugutsa da salloli kuma aka ba su interval saboda dan adam cikin rayuwar shi 247 yana cikin Allah zunubi ne. Sai Allah ya tsara haka. Dan Mas'ud yake cewa anna rajulun asaba min imra'atin qiblatan, wani mutumi cikin sahabbai ya sadda wata mata a kwana, sai mata kiss, ya sumbance ta. Sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah na hadda wata mata da ba matata ba ko ba muharramiyata ba, ya manzon Allah na sumbance ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanta masa ayat da ke cikin suratul Hud aya ta 114. Waqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah madaukin sarki sai ya ce wa aqimis salata, ka tsayi da salloli tarafayn nahari, a gaffan yini kenan, farkon yini da ƙarshen yini, azhar da la'asar kenan, wa zulafan min al-layl da kuma farkon dare, magariba da isha'i da asbahi da kuma yankin asbahi. Sai Allah ya ce innal hasanati, lalle fa ayyuka kyawawa, yudhibna as-sayyi'at, suna tafiyar da munana, zalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ya ce wannan tunataswa ne ga masu tunawa. Mutumin sai ya ce ya Rasulullahi wannan ayar ta ni kadai ce. Manzo Allah ya ce a'a, liman amila biha min ummati, dukkan al'ummata wannan ayar bonanza ce gare su. Idan kai zinubi da daddare, in kai sallar asbahi, yin sallan asbahin kadai ya tafiyar da zinuban da kai da daddare. Idan ka daga asbahi zuwa azhar kai zinubi, yin sallan azhar din ya tafiyar da zinuban da kai daga asbahi zuwa azhar. Daga nan kada yi wasu zinuban, yin sallar la'asar ya tafiyar da zinuban duka, haka magariba, haka isha, haka wani asbahin. Riwaya ta tabbata cikin sahih Muslim daga Abi Huraira, hadisi na 233.
manzo Allah yake cewa as-salawatul khamsu salloli guda biyar da muke yi asbahi azhar la'asar magriba isha'i wal jum'atu ila al jum'ati da juma'a zuwa wata juma'a sati wa ramadanu ila ramadana da ramadana zuwa wani ramadan shekara guda kenan mukaffiratul lima bainahunna idhajtanabal kaba'ir manzo Allah yace duk zinuban da bawa ya tsakani Allah ya yafe masa amma da shay daya in zai bar kanana zaka tuna wata aya ba in tajtanibu تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما الله يتي إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه الله يتي إذن ذاكو قورة شيوا ذاكو نيسانشي من ينزن بيدا مكهناكو nukaffir ankum sayyi'atikum Allah ya ce kananan Allah ya ce zamu kankare muku zamu yafi ta yaya ta yin sallah ta yaya ta yin azumi ta yaya ta yin sallar juma'a Allah ya ce bayan mun muku wannan wani dukhilukum mudkhalan karima Allah ya ce zamu shigar da ku wani gidan karamci Allah ka bamu ya rabbal alamin ba dan halin mu ba Allah ka bamu Allah gidan karamcin nan Allah dan shi muke ta wannan wahalar ya Allah ka bamu Allah kada ka sa akwai wanda ka haramta wa wannan gidan anan ya rabbal alamin akwai ta kissa Abu Hurairah radiyallahu an wata rana ya baro masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya cikin layukan Madina kawai sai ga wata mata tsaye akan layi ta gane shi sai ta ce ya Abu Hurairah ina da tambaya ne sai ce mata me tambayar ki sai da ce ni nayi wani laifi ne da nake ganin kaman Allah ba zai yafe min ban sani ba ko tunda kai sahabin annabi ka ilimi wala Allah ko Allah zai yafe min sai ce me laifin da kika yi sai da ce nayi zina bayan zinan da nayi kuma na haifi yaron shege kuma na kashe yaron shin fa halli min tauba shin kana ga idan na tuba Allah zai yafe min sai ce la Allah ba zai yafe miki ba matan nan kwa da ta ji Allah ba zai yafe ta yi ihu tana ihu ta suma Abu Hurairah ya tafi ya batta a wajen ya je ya kwanta a gida gari ya waye sai ya ji fata wadda ya bayar bai nutsu ba sai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi jiya mun hadda wata mata kaji yadda muka yi sai manzo Allah ya ce a'a annabi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un manzo Allah istirja'i yace Abu Hurairah ya halaka kuma ya halakar yace ka manta ne cikin suratul furqan aya ta 68 zuwa aya ta 70 wallazina la yad'una ma'a allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى عثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا يا رب فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما Allah madaukin sarki yace wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar da wannan bayin nawa da ba sa kiran wani abun bauta kuma bayan ni Allah kenan ba sa bauta wani Allah wala yaqtun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq sannan kuma ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba bisa ka'ida ba Allah yace suna kashe ne bisa gaskiya na mutum yayi zina a kashe shi ko ya kashe rai a kashe shi Allah yace wala yazinun sannan ba su zina kaga zina na rantsi da Allah karka kuskura kai ta a rayuwarka duk iskancin dan iska kar ya kuskura a iskanci shi yana yin zina idan dan iska a iskanci shi yana yin zina wallahi sai ta bata mishi rayuwa kuma ko ba dade in dai bai tuba wallahi sai kaga rayuwar shi ta lalace
wani babban mutumin da kuke gani shi ya fita a giya wallahi tallahi ka bincika tsohon dan iska ne. Kai kana tausayin shi saboda ka gan shi a wulakance, ya wulakanta dokar Allah a baya ne Allah yake ramawa. Shi yasa duk wani rawan kan mutum kar ka keta alfarmar yar mutane, kar ka kuskura a rayuwarka ya zama akwai tarihinka cewa ka taɓa yin zina irin mutane a rayuwarka, kar ka zama akwai wannan matsalar a cikin littafinka da zaka je gaban Allah. Kar ka kuskura ka je wa Allah akwai a sunan wani rana kaza karfe kaza ya taɓa yin zina. Don't make that mistake. Idan tsautsayi ya sa kayi, na rantsi da Allah Ramadana ne, daure ka tuba yanzu, kar ka bai sai da magariba, saboda masifa ne ma rayuwarka. Shi yasa Allah ya ce wala yazunun, Allah ya ce ba su zina. Da Allah ya kawo zina ka ji adafin, sai Allah ya ce wa man yaf'al dalika yalqa asama. Allah ya ce wanda ya aikata wannan abin, irin wannan abin, Allah ya ce wanda ya aikata, wallahi Allah ya ce zai haɗu da uquba babban, ji Allah. Allah ya ce yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyamati, zan ninka mar azaba, inji Allah, ranar tashin kiyama. Da fa mazinaci ake maganan nan. Allah ya ce zan ninka masa uquba ranar kiyama a cikin jahannama. Allah ya ce wa yakhludu fihi, zai dade a cikin wuta. Allah ya ce muhanan a wulakance. Dan wuta idan ya nemi a bashi ruwa ya sha, wuta ta yi wuta. يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Allah ya ce idan suka nemi alfarma mu ba su ruwa su sha, Allah ya ce yughasu bima'in kalmuhul, Allah ya ce za mu ba su ruwa ne kamar narkakkiyar dalma. Idan suka ɗauki ƙoƙon suka sa a kusan baki su za su sha, Allah ya ce naman fuskar su sai kwaye sai koma cikin kwana. Bisa sharabu, Allah ya ce tir da irin wannan abin ya zamanto shine abin shanka. Ta ina zai sha ya rabbal alamin? Bawa ta ina zai fara sha? Wannan fa abin da kake ganin maniyin mazinata ake tara a bayan wuta su sha. Ta ina mutum zai fara? Idan maniyin mazinaci ya ɗiga a cikin jahannama, haukacewa take yi. ‘Yan wuta su dinga cewa ya za ka haukata mana wutar, su suna ganin abu ta haukacen ba ta fi dama-dama. We take it light. Wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Mun ɗauki zina yanzu ba komai ba. Muna ganin abu ne mai sauki. Allah ya ce a wajen mu kes ne babba. Mutum yana zina yana ganin passion ne. Baya ganin abun kunya ne a cikin society, yana zina is normal. Ai ba ni kadai nake yi ba. Wallahi muna magana da wata yarinya kafin Ramadan, ta ce min wallahi malam saboda yadda na riga na yi nisa a harkan nan gani nake kowa ma yana yi. Nace hanni kenan. Ta ce to malam abin da zai baka mamaki, wanda baka yi tsammani ba malam, kai dai malam a bar magana fa. Ta ce wanda baka yi tsammani ba wallahi malam duk suna cikin harkan nan. In zan kira maka wasu mutanen malam ba za ka ƙara gaisa da su ba. Na ce karki kira min dan girman Allah. Ta ce wallahi malam kai dai kawai a yi sha'ani, kai dai kawai a bar maganar. Amma wallahi wadda kuke ganin su lafiyayyun a matan da mazan, ta ce wallahi malam akwai wadda in muka yi 4 eyes da shi, Allah malam kai kana ganin shi mutumin kwarai na Allah, ni na san tsohon kuruk ne. Kwarto ne na ƙarshe Allah. Wallahi malam Usman, ta ce kwarto ne asalin kwarto, ku kuna ganin shi clean, wallahi malam tsohon kwarto ne. Na san shi yana wannan harkar ya fi shekara 10. Ta ce akwai wanda yanzu malam na san ka san shi, mun haɗu da kai da shi ma mun tsaya. Mutumin kirki ne ko? Na ce a mun haɗu mutane da yawa, karki kira mun, karki zo ki samu matsala da mutane. To da yake mun haɗu da mutane daban-daban, tana waje na wane zo kaga yayi. Ta ce a wanda suka zo a karki kira mun sunan mutane. Yanzu ki bari tunda ba san waye ba, ai da yawa sun zo su tafi. Haka fa al'ummar mu ta zama fa ya rabbal alamin. Allah ka sani, Allah ka gyara mana al'ummar mu. Mu tausaya ‘yan mutane don Allah. Ku ga yadda muke fama da maza. Don Allah, mu tausaya wa al'umman nan don Allah. Na rantsi da Allah akwai auren da na san mun kakkashe su ba dalili. A ɗaura wa yarinyar laifi don rufin asiri ne, wallahi wani mu muka san me muka ji muke cewa a kashe auren, mijin ya sake ta, a zo a yi wani faɗan gangan.
mu yi fim don a tsare mutuncin yarinyar. Kun gane karatun? Shi bad ita bad. Mutumin da bai taba aure bai ce maka ya sami yarinya ba bajin ba, shi ya aka yi sani. Madu? Bai taba aure ba, ya ce bai sami ta budurwa ba, to shi ya aka yi sani. Ya ake gane virginity, shi ya gane. Na'am, wa ya gaya mar? Lauyoyi? Aljanu sun gaya mai? Kun kalla shi ma kenan ba mai kyau bane? Dama Allah ya ce al-khabithatu khabithina. Az-zani la yankihu illa zaniya. Kuma ya ji aure irin shi kuma ya tada hankali. Allah ka tsare mana al'ummar mu. Abu Huraira sai Allah ya ce illa man taba. Wato ku yi haƙuri na dan tsaya anan saboda ni na san me muke fuskanta ne. Ku yi haƙuri. Ina faɗan wani abu tun a karatunmu yawanci alimadu suna zuwa karatun darasi kuna zuwa karatun da kuna ji ina faɗa akwai yaran da sai mun ji Allah ji mana bayanin waye iyayensu malaya wallahi alazim akwai yaran da wallahi sai an je lahira dan ba wanda isi faɗi a duniya yanzu waye babansu Allah wani we must cover dan a zauna lafiya amma akwai yaran da Allah wallahi sai an je lahira Allah zai faɗi iyayensu to shi yasa Allah ya ce illa man taba ko da ka yi zina Allah ya ce wanda ka ga bai shiga azaban nan ta wulakanci ba wanda ga Allah ya ce ba mu ninka masa azaba ba Allah ya ce illa man taba sai dai kadai wanda ya tuba bayan tuban wa amana yayi cikakken imani wa amila amalan saliha ya aikata ayyuka na kwarai Allah ya ce fa ulaika wa inna zan musu wani gata yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat munanan da suka yi na zinan Allah ya ce duka zan goge in sa lada a wajen wa kana Allahu ghafuran Allah dama mai gafara ne mai jin kai Abu yana jin wannan ayar kaga matar ta yi zina ta yi kisa ai dai na cikin ayar tana jin wannan magana yana jin sai tashi a gaban annabi ya shiga yana tambayin yara akwai wata mata jiya ta tana nan layi ba ku ganta ba tambayar da yake saboda ya samu mata mafita yayi barna jiya sai yara suke ce Abu Hurairah ya haukace Abu Hurairah ya haukace shi ba haukacewa ba ya san me yake yi haddare na neman matar da ya sake biyo layin da daddare kawai sai ganta tsaye a wajen jiya sai ce biyar Allah ke ce ji kaman tambaya kaza ta ce ni ce yace naji na tambayi annabi sai ya karanta mata wannan ayar yana ji yadda jiya ta ihu ta suma sai ta ƙara ihu ta Allah godiya tace Abu da ka zama shaida lambu mai na waje kaza mai dabinai kaza mai amfani kaza na wani ka je ka ga annabi na ba da shi sadaka ma Allah saboda Allah ya anshi tubata dan Mas'udu ya ce Allah maɗaukin sarki ya mana gata da idan kawai Allah laifi zunubi fi kawai Allah sai ka tuba daga zunubin Allah sai ya goge zunubin sai sa lada a wajen ya ce wannan gatan ya kai kowane musulmi wa Allah godiya a kai Allah mun gode maka kuma wannan tubar da muke faɗa fa ba fa iya mu bane kawai har arna ma tana ciki idan arne ya arnanci sai ya gama arnancinsa sai ya tuba ya musulunta duk abin da ya na arnancin nan Allah in ya goge zai sa a sa lada ne suratul anfal aya ta 38 كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين Allah ya ce kullil ladina kafaru ya rasulullahi ka gaya wa arna in yantahu in za su bar arnancin nan su dina Allah ya ce yughfar lahum ma qad salaf Allah ya ce duk abin da suka yi a farkon rayuwarsu na kafirci Allah ya ce duka zan yafe musu sai ka ce to in ya yafe fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat Allah ya ce zan yafe musu duka wallahi al-islamu yajibu al-islamu yahdimu ma qablahu in kana musulunci duk abin da kai a baya Allah ya rusa Allah ya ce wa in yaudu in suka musulunta na goge munanan na sa lada Allah ya ce sai suka sake dawowa kafircin faqad madat sunnatul awwalin Allah ya ce to su tuna labarin arnan farko da suka gwada yin kafirci suka ƙi musulunta Allah ce ba wanda ban kashe ba a cikinsu adawa na kashe su samudawa na kashe su mutanen annabi nuhu na kashe su annabi lutu Allah ya ce na kashe su mutanen annabi salihu na kashe su mutanen kaza Allah ya ce na kashe su ali fir'auna na kashe su kaza na kashe su Allah ya ce din na kakkashe su in ba su dina ba Allah ya ce su ma zan kashe su abu ne mai wahala a wajen Allah habba alhaqatu malhaqa ne kawai fa sa'iqa Allah ya ce tsawa guda ɗaya ne in ya illa sayhatan
wahida. Allah ya ce tsawa ce guda ɗaya zamu musu kowa ya mutu. Yanzu da Allah so ya kashe mu anan tsawa ɗaya Allah zai mana duk mu mutu. Kuma daga nan an wuce wajen. Sai an ji lahira a wani na kirki a wani wanda ba na kirki ba. To da haka sai Allah ya ce in za su tuba zan yafe musu. Hadisi ya tabbata daga Al-Hasan yana cikin Ibn Majah hadisi na 4248. Manzo Allah ya ce law akhda ahadukum hatta mala'a ma bayna as-sama'i wal ard. Manzo Allah ya ce inda ɗayan ku zai dinga mun laifi da Allah mu ce alhamdulillah. Mu sake Allah godiya alhamdulillah. Manzo Allah ya ce inda bawa zai mun zunubi ya dinga mun zunubi har zunubin sai ya cika tsakanin sama da ƙasa thumma taba. Allah ya ce sannan ya mun tuba guda ɗaya ya ce ya Allah duk zunubai na Allah ka yafe min taballahu alaihi. Manzo Allah ya ce Allah zai yafe masa duka. A ruwaya hadisin da muke karanta daga cikin arba'una kudina manzo Allah ya ce inda ɗayan ku zai zo min bi qurabil ardi khabaya da adadin tsakuwoyin ƙasa na zinubai Allah ya ce sannan ya tuba Allah ya ce ni kuma zan zo masa da kwatankwacin su na gafarar zinubai. Idan zunubinka ya kai yawan tsakuwoyin ƙasar duniya sai ka zo ka ce Allah na tuba Allah ya ce duka zan yafe maka wala ubali Allah ya ce ni kuma damuwa ta na yafe maka me damuwa ta a ciki dan na yafe maka kai karamin arni ma an yi sifir auna ma fa da sun tuba Allah ya ce zan yafe musu ma fa. Hadisi da cikin al-Mustawiyah al-Sahih Hakim juzi na 4 shafi 619 Aisha tace ad-dawawin inda Allah azza wa jalla thalathatun. Manzo Allah ya ce akwai wasu kundi ne ma kowa ya san kundi anan ai akwai wasu kundaye a wajen Allah guda uku kenan tarin takaddu volume diwanun la ya'ba Allahu bihi shay'a. Manzo Allah ya ce akwai kundi guda daya babu ruwan Allah da wannan kundin yadda ya ga dama zai yi da shi. Diwanun la yatruku Allahu bihi shay'a. Akwai kundin da Allah baya barin komai a cikin sa. Diwanun la yaghfiruhu Allah. Akwai kundin da Allah baya yafe shi. Wannan Allah ya wa kanshi wannan hukuncin. Fa amma diwanul ladhi la yaghfiruhu manzo Allah sai ce kundin da Allah bai yafewa fa shirku billah. Kawai Allah shirka. Duk wanda sunan shi yazo cikin wannan kundin Allah ba zai yafe ba. Ma'ida aya ta 72. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Allah ya ce hakika sun kafirce sun zan arna wadda suka ce annabi Isa masihu dan Maryam Allah ne. Wa qala al-masihu Allah ya ce shi fa al-masihun abin da yake faɗi shine ya bani Isra'ila ya ku banu Isra'ilawa ibudullaha rabbi wa rabbakum ku bauta wa ubangiji na da ubangijinku kenan shi ba ubangiji bane shi ba Allah bane sai ba su ka'ida innahu man yushrik billah dukkan wanda ya kuskura yayi wa shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi aljanna ya mutu bai tuba ya dena ba to Allah ya haramta masa aljanna wa ma'awahu an-nar makomashi ta dindini ta ce wuta wa maliz zalimin min ansar Allah ya ce azzalimai a kiyama ba su da wanda zai taimaka musu Allah ka sa ba ma ciki. Wannan shine kundin farko duk wanda su shi na cikin wannan list din a wuta ne dindindin babu fita arna kenan. Wa amma diwanul ladhi la ya'ba Allahu bi manzo Allah ya ce amma diwanin da Allah madaukin sarki babu ruwan shi da shi fa zulmul abdi nafsuhu fi ma bainahu wa bain Allah wa bain rabbih bawa ya zalunci kanshi shi da Allahnsa kai da Allah babu hakkin mutum babu hakkin wani kai da Allah ne kes din wannan manzo Allah ya ce min saumi yawmin man sama yawmin wa tarakahu wani yayi azumin wata ranan bai yi ba wa salatin wa tarakaha yayi wata sallar ya bar wata sallar kaga wannan tsakanin shi da waye ne
Allah, babu hakkin wani a ciki. Azumi na Allah ne, sallah na Allah ne, zakka na Allah ne, aikin haji na Allah ne, komai na Allah ne, babu wani a ciki. Manzo Allah ya ce fa inna Allah azza wa jalla yaghfiru dhalika wa yatajawazu in sha'a. Yana gashin mashi'a. In Allah ya ga dama ya yafe, in bai ga dama ba ya ce a sa ka a wuta waiting trial kai sakan ɗaya. Sakan ɗayan lahira ya kai kusan shekara 300 duniya. In ka ji a lahira an ce a kai ka wuta sakan ɗaya, kada ka yi tsammanin kid na agogon nan ne, a shekara 300 duniya, ya fi shekara 300 duniya ya kai. Ka lissafa to wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma yini dai a wajen Allah dai yake shekara 1000 duniya. In za ka lissafa shekara 1000 duniya shine sakan yini ɗayan lahira, to sakan ɗayan lahira ya kusa shekara 300 da na duniya. Haka ce a sa kawai tun ta yi sakan ɗaya, wallahi ka shiga uku. Shi yasa Allah ya ce innahu man yudkhilin nara faqad, duk wanda Allah ka shigar da shi wuta wallahi ya riga ya tozarta. Manzo Allah ya ce za a kawo mutumin da a duniya ya fi kowa jin daɗi, duk duniya ya fi kowa jin daɗi. Annabi ya ce za a mai flashin a wuta, tsindin za a cire shi. A ce ya ce wallahi shi tunda Allah halice shi a cikin wuta yake. Manzo Allah ya ce za a kawo mutumin da fi kowa shan wahala a duniya, a mai flashin a aljanna, a bude kofa aljanna, a sa shi a cire a rufe. A ce ya ce shi tunda Allah halice shi a aljanna yake. Allah ka sa wutan nan kar ma mu ganta. Ballatana mana flashin ya Allah. Allah ka sa muna cikin bayinka da sai mun shiga aljanna mu ce mu fa muna jin akwai hadisi yana da daɗi duk da bai inganta ba. Yana Ibn Majah. Manzo Allah yake cewa ƴan masu yawan tuba su koma ga Allah, masu yawan istighfari, yawan tuba. Su a aljanna matsayin su daban ne. Kofar da za su shiga aljanna daban ce. Hadisi yana da rauni. In sun shiga aljanna sai su ce muna duniya fa ana yawan karanta mana ayoyin cewa akwai wani abu siradi, akwai wani abu ta ina yake? Sai a ce ai kun wuce shi a baya. Allah ka samu na ciki. Mu ce Allah ina siradin ce na baya, ina wutan a ce na baya, ni kan na rantsi da zatin Allah ba zan ci zan je in gani ba. Na? To me ya kai ni mala ino fi sabilillahi. Agra mala zaka je ka ko? Oh to. Amma ka sa akwai mai san bada labari ai. Gutun yaki shi zai ce bari ya je. Mala da zaka je ka ba? Oh to. Allah ka sa ba ma ciki. Manzo Allah ya ce amma diwanul ladhi la yatruku Allahu minhu shay'a, diwani da Allah madaukin sarki bai barin komai a cikin sa sai an yi lissafin sa keke da keke, dalla dalla, filla filla, mataki mataki. Manzo Allah ya ce fa zulmul ibadi ba'dhum ba'da, zalincin da bayi suka wa junansu. Ka zalunci mutum, na zalunci mutum, ko ka zalunci mutum, wannan din Allah madaukin sarki ya ce wallahi alqisasu la mahala. Annabi ya ce wallahi Allah sai yayi kisasi babu fashi. Yadda zaka gane cewa fa ba Allah ba zai fasa ba sai yayi kisasi shine da Allah ya ce wa idhalu hushu ushirat. Allah ya ce za mu tada tururuwa da cinnaku da shinge da ƙwari a yi musu kisasi. Idan wata cinnaka ta yi karo da wata cinnaka, Allah ce za mu tada su musu hisabi sannan mu ce kunu turaba. Za mu tada dabbobi musu kisasi mu ce kunu turaba. Kai wa'annan ma aka musu hisabi sannan aka ce su zantar baya, kai ta ya za ka sha? Kar ka cuci mutum, kar ka yadda ka cuci mutum. In ka cuce shi ka cuci kanka. Ranar kiyama manzo Allah ya ce innama hiyal hasanatu was sayyi'at. Manzo Allah ya ce a kiyama babu dina, hadisin muflis kun tuna? Manzo Allah ya ce kun san waye matsiyaci cikin ku sahabbai suka ce ya manzo Allah wanda bai da kuɗi bai da kayan kuɗi. Manzo Allah ya ce wannan ba matsiyaci bane. Ai matsiyaci shine wanda zai zo Allah kiyama da sallah da azumi da aikin haji yayi kaza amma zai zo lahira ya zagi wancan. Akwai haƙin mutum. Ya ci kuɗin wannan, akwai haƙin mutum. Ya ci naman wancan, ya yi gulman wannan, ya yi giban wancan, ya yi kaza da wancan. Shi yasa ka zauna kana zagin shugaban ƙasa, kana zagin gwamna, wallahi tallahi ka yi shuru. Kassima 2-0. Shi kaɗai ne masu zagin mu nawa. Idan yanzu aka je lahira aka ɗebi ladanmu aka bashi, aka ce to a duba abin da wal'alla suka ce in sun cuce mu, aka zo aka yi check and balance.
kun yadda akwai damuwa kai shuru kai addu'a idan ka ga amma abin da bai dace ba haka annabi ya ce amma kasma 20 su kwashi kudinka a duniya su tara matansu da yaransu kuma a je lahira ka zage su Allah ya check and balance anan ma ce su tafi aljanna mu tafi wuta na rantsi da Allah lissafin kai mu kula to wannan manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki bai barin komai wallahi sai Allah ya duba duk mutanen da kai mu'amala su matarka sai an zo na check and balance ƴaƴanka Allah ya ce za mu check and balance iyayenka Allah ya ce za mu check and balance makwabtanka Allah ya ce check and balance abokananka check and balance everything it must be checked, it must be balanced Allah sai ya duba in ka yi mu'amala da mutum ko ta sakan ɗaya ne Allah sai ya yi check and balance kai da shi da kai mu'amala kai da wani baka zalunce shi ba ban zalunci tafiyar mota ta hada ka da shi mashin daga zuwa post office Allah sai ya bincika a zaman nan baka matse shi da gangan dan ka biya 200 ba Allah zai bincika jama'a lahira gaskiya ce wallahi in kana ganin da wasa ne to ka daina ganin da wasa ne wallahi lahira gaskiya ce inna sa'ata atiyatu la raiba fiha Allah ce lahira wallahi sai ta zo Allah ce babu makawa babu fashi Allah ce kuma sai mun saka wa kowa da abin da ya aikata Allah ce dukkan wanda ya aikin alkhairi Allah ya ce zai gani wanda ya aiki mara kyau Allah ya ce zai gani Allah ce wala yazlimu rabbuka ahada hadisin ƙarshe na cikin sahih muslim hadisin abi huraira hadisi na 2582 manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha manzo Allah ya kamu akidar guda biyu yace na rantsi da Allah tabbas babu fashi inji annabi lamul qasm nunu tawkid annabi ce wallahi tabbas na rantsi da Allah za ku mai da haƙoƙi zuwa ga haƙoƙin su ranar kiyama dan ka gane ba mutane ba da wasa Allah dauki abun ba hatta yuqada li shatil jalha'i min shatil qarna'i dabbobin da suka yi karo wannan da kaho wannan ba kaho manzo Allah ya ce ranar kiyama mara kahon Allah zai sa mata kaho mai kahon Allah zai ce mata kahon a ce su yi karo in sun yi karo sai a ce kunu turaba inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati inna Allah ya'murukum an تعد الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل وأزني إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا Allah maɗaukin sarki ya ce, me farkon ayar? Allah maɗaukin sarki yana umartanku, ku ji kalmar, ya amurukum yana umartanku doka Allah ya bayar. An tu'addul amanati ila hali Allah ya ce ababan amana da ke hannunku kuma da masu shi. Duk ka san abin da ka cuci wani mai masa. Wai za ka kamtun bainan nasi Allah ya ce idan za ka yi hukunci tsakanin mutane, matanka biyu sun yi faɗa, ‘ya'yanka sun yi faɗa, sai ka ce wai ai kai babba ne. Ka yi haƙuri kuma zaluntar babba kai Allah ya ce ka yi zalunci a kiyama sai mun yi hukunci ba haka muke ba yara biyu sun yi faɗa a ce to ai kai babba ne an sani kai da gaskiya amma ka yi haƙuri a madadin ka ce ya rama in bai haƙura ba sai ka ce to ai kai babba ne ka yi zalunci duk adil abin da za ku Allah ya ce an tahkumu bil adl Allah ya ce ku yi hukunci na adalci inna Allah ne in ma ya izukum bi Allah sai ce madalla da irin wannan wa'azin da Allah yake muku inna Allah kana sami'an basira lalle Allah ya kasance mai jin abin da kuke ne mai ganin abin da kuke ne Allah ka sa muna cikin masu tsira gobe kiyama Allah mu masu laifi ne Allah ka yafe mana Allah ka ji kanmu ka tausaya mana Allah mun tuba ya Allah mun tuba Allah ka yafe mana inda zanuban mu suke Allah ka maida su lada ka sani ya Allah muna da bukatu akwai da suka ce mu taya su da addu'a Allah ka yi dukan bukatun mu alkhairi damoyin mu Allah ka yayi mana matsalolin mu Allah ka shiga cikin lamarin mu Allah ka mana mafita a duk abin da ya zama mana damuwa Allah ka mana mafita a duk abin da ya zama mana damuwa Allah ka mana mafita a duk abin da ya zama mana damuwa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد